jam'iyyar ta yi nisa har Atiku yana ƙaunar su. Suna fada himma da ƙoƙari bila ta san su. Za a kada Tinubu da Rabbana sai su yi Atiku. Godiya HSD na gode kun taya ni da amshi. Da aka tafa Mubarak cikinsu kowa mai ilimi ne. Wani mai digiri ne, diploma wani har yayi masters. Suna da sana'a cikinsu kaf duk ba wani lezi. Ina 'yan siyasa ku zo cikinsu su ba ku ƙuri'a. Na ji an ce Naija kan tiki yana neman su. Sun ce shi za su gwamno Naija shi zai ci. PDP Youth Forum Talban Mina ma ya san su. Ogagun kawu yana yabansu suna da fahimta. Mubi ka manta kawu Cimma yana begen su. Su ne suka dafa masa kwarai Allah wallahi. Lallai sun dace.